Voyagez vers toutes les principales villes du Niger dans le confort. C'est désormais kamfani ne an bude shi domin mu 'ya'yan Nijar. Tafiyar ku cikin sauki har garin da za ku yi sauka, wanda za ya maraɗi da sandar tokar ya shakka. Ga direbobi gun aiki ba su sanyo wasa, a faranti nasu suna kula gun aje kayan ku. Sababbin motoci gun tafiya ba shakku, suna da saukin kai ba sa kyara gurin al'umma. Da daidai fasinjoji ga kowa suna mai kima. Ga kamfanin alfarma Hamdala Transfer Voyager, suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma. Ga kamfanin alfarma Hamdala Transfer Voyager, suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma. Da fara zan sa Allah wanda ya yi mun basiyar waka. Hamdala za ka turo sako lafiya lau ba za ya bace ba. Za ka je ka ciro katin shaidar tafiya akwai shi da sauki. Hamdala a cikinta akwai AC sanyi ya sa kai bacci. Ga tarerayar fasinjoji don wasa budar yayi kuci. Anguwa in ka turo hannun wanda kake bukata zai zo. A ciki da akwai TV sa sanya domin ku yi kallo. A ciki fara'a murna gun kowa ba su nuna gazawa. Wanda zai zo ni ya tun daga zandar za ya zo ba kunci. Ga kamfanin alfarma Hamdala Transfer Voyager, suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma, suna da bambanci kyakkyawa za su ba ku kulawa. Ga ruwa kyakkyawa ka yi wanka jikinka ya sake, suna da bagajis domin kula gundukan kayan ku. Hamdala Transfer Voyager saukin tafiya gun kowa. Salin ya muji ciki na yi bacci na ji daɗi na rinsa idona. Ko da zafi cikin motar AC akwai sama kafin nawa. Hamdala Transfer Voyager akwai sauki gurin kai sako. Ga kamfanin alfarma Hamdala Transfer Voyager, suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma. Hamdala Amaradi kalla taransa zaka.